ma'ana kaga wannan shine dashboard ɗin. Idan ka shiga shi cikin application ma'ana link ɗin zai kawo ka dashboard ɗin, amma idan ka yi register kullum za ka ringa samun naira 500. Akwai kuma fakin na photo to ma'ana yanzu kaga ta shiga za ka yi investing, amma sai ka tabbatar ka yi top up ma'ana ka samu linkin. Fakin kuma na photo wanda muke da shi idan ka tashi shi sai ka yi top up tukuna ka zo ka hasta que me convierta en rayo en más y más allá a través de la wanda ka ga za ka iya sakawa shi za ka yi daidai yadda da kai da shi daidai gwargwadon sa kuɗin da za ka yi da shi. Yawwa ga faket ɗin nan duka su ne dai muke da su a ciki wanda ka yarda da shi. Yanzu ka gani wanda ne ko da ke na saka dubu biyan nan ma na saka. Yawwa gobe yau zuwa goma na dare na tabbatar za su sauka na investing ɗin da ne zan fara cirewa inda dama na cirewa sai sai wannan shine flow file. Kaga ɗari biyu da suke bayarwa idan kuɗin sun sauka available za ku gani wajen coins balance ɗin haka kuɗin sun sauka an sun samu hannun kullum za ka rinka kaga da caji ɗina na jiya kenan kaga yayi ya tafi a ribar ya sauka. Ba wani abu da za ka ringa yi face ko in ka riga kai su ɗayan ne shi kenan ka ringa zuwa ka duba sun sauka haka ne kawai aiki within 24 hours za su babu wani wahala kawai in ka yi dubin da kana shi ne abin da yake da akwai. Sannan ga wajen link ɗin nan shi ne za ka kwafi link ɗin ka kai share wa platform da dama da kuma abokai da kake ganin nasu wannan system. Ka gani in ka tabbatar ka yi sai ka haka su ne nan faket ɗin kala kala su wanda kake da bukata za ka yi amfani da shi. Shi ne abin ba wahala sai za ka yi linkin da account ɗinka ne shi ne bayanin cikakken bayani za ka karanta ka duk da tsare-tsaren bayanin capacity ɗin kamfanin yake da suke da suke da kudin suna haka miliyan hakan ba da dai sauran bayani. Wannan shi ne a takaice karanta wannan bayanin za ka fuskanta sauran bayanin kuma idan ka fara system ɗin da kanka za ka gane kuma za ka iya wani bayani ba ma sai an gaya maka ba. Shi ne abin da na sani dai a iya wannan abin da ni ina kyautata masu da kuma 100%.